Wallahi tallahi hasadar Dauda ka hutu Rarara tana so ta kashe Naziru sarkin waka. Haba Naziru, me ya zafi? Wata rara ya jefa maka ɗaya. Wai an taya ɗan baba a sha shayi. To Naziru sarkin waka dai a wannan lokutan ya yi wasu abubuwa na kunya wajen guda uku a tsakanin shi da sabon sarki Dauda ka hutu Rarara. Wai ya fito ana firar da shi yana cewa wai in dai Rara yana so ya nuna shi wani ne, to in dai zai waka ya daina yin waka da mace. Na biyu kuma ya daina tara mawaka suna taya shi rubutun waka. Na uku kuma idan ya waka ya daina ba wa 'yan social media suna challenge akan wakar, domin haka shi sa waka take tallatuwa. Shi sarki Naziru sarki ne kai ba, kuma ya zaka tsaya kana ja kuma da talakawanka. Kakkamanta Rara fa talakanka ne kuma magana ja da shi. Ko yanzu shine sarkin, da alama dai yanzu shine sarkin. Ni na ma riga na ɗora mai rawanin. Yanzu Dauda ka hutu Rarara shine sabon sarkin waka, Naziru kuma shine tsohon sarkin waka. Na biyu abin kunya da sarki yayi, ma'ana tsohon sarki Naziru sarkin waka kenan. Abin da yayi na biyu na kunya shine daɗan amutin gawuna ne, shi ke taiban gawuna, yana cewa gawuna dattijo ne. Ai yaje da ɗauki hoto da shi, ya zo kuma ya mai waƙoƙi. Daga baya kuma Rara yana jumping yana shigo tafiyar gawuna, shi kuma ya tsalle ya koma tafiyar Abba. Abba sarki, kuma hasara da talakanka. To an yi wannan duk maganar da Dauda ka hutu Rarara yake yi a social media, irin cewa girmanka akwatinka, kowanne ma'aikacin gwamnati ya dage kawo akwatinsa. Shi ma ya zo yana irin wannan maganin, wai cewa tun kafin karfe 12 Abba zai ci zaɓe a Kano. Gaskiya akwai matsala. Sarki akwai matsala. Abba, yanzu kai tunanin ka cewa tallato waka da Rara yake yi, tallato waƙoƙin Rara a social media ne kawai. Shi abin da ya rikita Naziru sarkin waka wannan lokacin shine, da Dauda ka hutu Rarara ya fito ya shigo tafiyar gawuna. Kafin ma Dauda ka hutu Rarara ya shigo tafiyar gawuna, shi yana tafiyar kuma yawa Nasiru Yusuf Gawuna waƙoƙin campaign, amma ba wanda yake jin su, ba a sauraron su a ko'ina. Amma Rara yana zuwa yayi waka kwaya ɗaya tukunna, sai gashi ta zagaye ko'ina a TikTok, ta zagaye ko'ina a social media, ko'ina ana jin ta cikin gari. To shine abin da ɗaure mai kai, shin da wannan tsafi ne ake tallata waƙan nan ne? Shin shine yazo ya gano sirrin da ya gano shine 'yan social media da farko suke tallata waƙar, sannan wanda suke taruwa suke taya Rara waƙa. Su ne sirrin na biyu, sannan kuma macen da yake waƙa da ita ma shine sirri na uku. To kai kuma Naziru, me yasa kai baka nemi macen da ta yaka ba, ko kuma ka nemi 'yan social media su tallata, ko kuma ka nemi abokan taya kai masu taya ka? Amma ka kamanta a baya ai ka ce kai ma kana da marabutan waƙoƙi. Sannan kuma idan ba manta ba, ita wannan waƙa ta Gawuna ai ba Rara bai sa challenge ɗinta ba. Abba Naziru, kai Allah dai ya samu dace. To ƴan uwana, ina mana fata alkhairi. Sunana Alhajin Suwas, the Hausar rapper. Barkanku dai, wannan dai mun yi dan nishaɗi ne ba don cin mutuncin wani ba. Wassalamu alaikum.